saboda kawo muku wata hira ta musamman da Ali Mustapha Sokoto ya yi da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, wanda a yau yake kammala ziyarar aiki da ya kawo nan Amurka, inda ya tattauna da takwaran aikinsa na Amurka shugaba Donald Trump kan batutuwa da dama da suka shafi kasashen biyu. Shugaban Najeriya ya kuma fara bayani ne kan yadda wannan ziyara ta samu asali. To, gayyata ta yi kuma an bani lokaci na ce zan zo. Allah kuma ya yi lokacin ya yi na zo. Ina so su sun fahimci mahimmancin Najeriya a Afirka da duniya baki daya. Alal misali tun lokacin Obama mun so mu samu wasu jiragen sama saboda yaƙi da ta'addanci da ke arewa maso gabar Najeriya aka hana, amma da zuwan shi da kan mun waya ya ce to mu nemi kuɗin za a saida mana jiragen, saboda ƙasashen da muka so mu samu jiragen nan da Brazil da United Arab Emirates suka ce a yarjejeniyar da suka yi da Amerika ba za su saida mu kowa jiragen nan ba, ko su ba su ko su yi musu amfani sai Amerika ta da. A lokacin nan Amerika ba ta yadda ba, amma shi da zuwan shi ina so duba takardunmu sai kurin ya ce shi kenan cikin lokaci ga kuɗin da ya kamata mu bada. Bayan maganar su jiragen waɗanne abubuwa ne kuma kuka sama cimma yarjejeniya a kansu? Ba dai yarjejeniya ba, muka dai tantamna a kansu. Na farko ina so labarin da ake kawo musu cewa ana ta kashe Kirista a Najeriya. To, abin da ya auku a cikin caci nasu ai ya auku a can arewa maso gabas ko a kudu maso gabas kai a kudu maso gabas ya auku. To ya auku a nan arewa sai kudu su tashi ce wai makiyaya ne suka kashe su, kuma su masu wa makiyaya sharrin nan makiyaya na Najeriya sun san su ba su ɗauke da abu fiye da wuce sanda. Ɗaukan biniga wani sabon abu ne gare su, kuma su waɗanda suke yin waɗannan maganu sun san waɗannan abubuwa suna afkuwa tun ma mu kafin a haife mu balle su. Sau da haka tsakanin makiyaya da manoma a Najeriya ko a arewa abu ne wanda ya daɗe, kuma hannu da muka zo duk masu shekara 8 ɗin da masu shekara 4 za su tafi haɗe su basu. Sau da haka abin da ya kamata kada a gwada cewa faɗa ne tsakanin kamar Fulani da TV ko Fulani da waɗansu ƙabilu daban a kamar Taraba. To Zamfara fa an kashe mutane a Zamfara fiye da Taraba da Benue. Ko da haɗe su. To in aka haɗa ma gaba ɗaya. Saboda haka wannan izgili ya kamata mutane su fahimce shi. Izgili ne dai ake yi a kawo magana addini, a kawo maganar ƙabilanci. Dan kaɗe kowa yana yaba maka kan kokarin da aka yi na daƙile wutar Boko Haram a arewa maso gabacin Najeriya, amma kamar yadda ake faɗa ga shi wasu wutete suna kakkama a wurare irin su Zamfara. Na san kwanan baya ka ba da umarni a je a kafa wata bataliyar sojoji a Sokoto da Zamfara da Katsina da sauransu. Bayan wannan akwai wani matakai da kake ɗauka da zai shafi sauran wuraren da ake samun irin wannan tashi-tashi hankula? To matakai da za a ɗauka shi ne a ƙara 'yan sanda, a ƙarfafa su. 'Yan sanda na ba su izinin su ƙara mutane 6,000, kuma na ce akwai ƙananan hukumomi 774 a Najeriya. In ɗaiɗaya za a ɗauka aje a ɗauka, maimakon kurin aje ko tashan mota ko jirgi ko kasuwa a kwaso kurin mutane aje a sa cikin aikin 'yan sanda. A rika tafiya kamar da muka sani a da ana yi, aje kowane ƙaramar hukuma a ɗauko mutane. To na ga musu waɗannan.
haka da akwai magana da gwamnoni sun daɗe suna roƙon a bar su dama su rike 'yan sanda ko su kafa nasu 'yan sanda, amma wasu suna fargaba cewa idan an ba su wannan dama da watakila wasu gwamnonin za su yi abubuwan da ba su dace ban san ra'ayinka ba game da maganar jihohi su samu 'yan sandan kansu. To wannan abu ina so sai an duba tsarin kundin mulkin Najeriya a game ya ce in ta kama a basu sai a ce a basu, amma fa kada ka manta zuwan mu sau nawa ana ba da kuɗi ana kiran shi bail out a biya albashi. Jihohi nawa ne suke iya biyan ma'aikatansu albashi cikin lokaci, a zo kuma a ɗauki 'yan sanda a yau a ce ai kaga wato ya dai kamata a duba maganar sosai. Amma a yanzu hankalinka bai kwanta da ayi ba. A yanzu ni hankali na bai kwanta ayi ba, ya kamata a ce wannan ta'addanci da ake a arewa maso gabas yawanci da kuma kudu maso kudu ya zama na babu su, sannan a tsara a ga jihohin za su iya rike 'yan sandan nan. Bai kamata ba ka ba mutum bindiga da harsashi ka kuma koyar da shi yadda zai harbi ka kuma kasa biya shi albashi, ka san abin da zai yi. To a ranka da lokacin da ka zo harkar tsaro, harkar tattalin arziki da yaƙi da cin hanci da rashawa su ka zo ka abin nan, ɗaya daga cikin abin da ka kirkiro na TSA din nan shi ma na ji mutane sun yaba da cewa ya rage banar kudaden gwamnati tana suna shiga wuri guda, amma har yanzu akwai matsalar cin hanci da rashawa a cikin Najeriya. Akwai wani tunani da kake da shi na ƙara tunkarar wannan matsala ta wasu hanyoyi daban? To ba wani tunani illa duk wanda aka kama a hukunta shi, kowa ya gani. Ko shi ya kamata a ce an yi da dama yanzu. Su hukumar sha'anin kuɗi da laifi wato EFCC sun yi aiki da yawa. Za a shirya shari'o'i wato kotu-kotu, a tura masu mutane, a tura masu binciken da aka yi, a kuma tabbata an sanar da al'umma abin da ake yi. Mutane suna da gaskiya suna cewa sun ga ba a yi komai ba. To abin da ba mu so shine a kai su inda wataƙila wasu masu shari'a ba za su iya hukunta su ba, saboda ka za a zaɓi wanda za su yi shari'a sosai, a ba su lokaci, a kai masu hujjoji da komi, ya zama na ko mutum ya fita a ce ga abin da yake da shi a banki, ga gidajen da ya yi, ga iyaka albashin shi, ina samu balance din. Duk wanda ba iyawa a an shi kuma a hukunta shi. Na ji ka jawabi aboci kake cewa a wa'adi na biyu kowa ya shiga taitayinsa kan yadda za ka diro wa irin masu waɗannan laifuffuka, amma baka ko don rashin lokaci baka samu da baka daɗa fayyace me kake tunanin, waɗanne matakai ke tunanin ƙara ɗauka kan batun cin hancin nan da rashawan? To mutane suna so duk da gangan ake, amma idan aka yi waɗannan kotu-kotu aka kai mutane aka hukunta su, ina so za su yadda da gaske ake yi. Saboda haka waɗanda aka ba amana suka ci sai su yi da zaman shirin za a hukunta su. mutane sun kawo wata magana kwanan ba da suka ce sun ci kai a kan matasa a ingila na cewa kana kiran su masu zaman banza, ci ma zaune da sauransu. An yi ta kawo harkoki da bayanai iri-iri. Ina so mai amfani da wannan dama mu fayyace abin da kake nufi da maganar matasa. To kasan Najeriya an ce mun kai miliyan 180 ko zuwa miliyan metan, amma 60 bisa 100 nasu duk matasa ne, wato shekara 30 abin da ya ƙasa. Mu kamar a arewa yawanci ba su yi makaranta ba, ko suna yin karatun sun fita. To baya ga dai Allah ya sa damanar bara da ta bana ta yi albarka, yawancinsu ba su da aikin yi, suna zanne. Irinsu ko sun je kamar misali kudu, abin da za a samu bai ma isa su biya kuɗin gidan haya ba,
balle abin da za su ci su sha su yi sutura ko kuma su komo gida. To wannan ina so ba a bayyana shi ba shiki su kuma dama 'yan jarida na Najeriya balle na rubutawa kusan abin da suka ga dama suke yi. Yanzu kamar nasarar da aka ci a noma da bare da bana, miliyoyin mutane sun je gona sun yi aiki kuma abin ya yi albarka, amma hanga ba a magana miliyoyi sai kullum a tashi ana zage-zage. Shi ya sa ma shi ministan ba da labarai wato Lai Muhammad wasan je hudu da takardar nan tashi ta zage-zage ya so ya ba da ansa, amma sai da muka yi magana da shi da na ce ya bari ya ki, ya ce abin da zai yi shine ya faɗi a yadda muka samu ƙasar nan, a halin da aka samu ƙasar nan da yadda take yanzu da abubuwan da aka yi a tsakani da kuma kuɗin da ake samu. To a kwanan nan dole na fita na yi bayani sau da dama akan daga 1999 zuwa 2014 mutum in ya bincika a nan Amerika da Turai wato Europe da kamar India da sauransu da China zai tabbatar da cewa ana tono bakin abu na gurbataccen mai ganga 2.1 a kan akalla kowane ganga dalar Amerika 100. Sau da haka wannan shekarun 16 na PDP Najeriya tana samun miliyan 2.100 sau 100 sau shekara 16 daga litinin zuwa lahadi ko daga juma'a zuwa juma'a. Amma da muka zo ya faɗi warwas ya koma dala 37-38 sannan ya tsaya tsakanin 40 da 50. Ni na je bankin tarayya ga gwamnan bankin tarayya yanzu yana nan wurin, na ce to yaya, ya ce ba a yi tanadin komai ba sai dai bashi. Na ce ga abin da aka samu, ya ce ya sani. Ina kudin suke? Babu su, babu dalilinsu. Kuma su 'yan Najeriya sun sani da hanyoyi da layin dogo babu su, kuma wuta nefa da ake cewa ko wutar lantarki da ake cewa an kashe biliyoyi a kansu na dala ma ba ma na naira ba, su sun fi ni sani. Saboda haka wannan cin amana sai dai sakayya Allah, amma an ce amanar ƙasa. Aka dai tuna ka kaddamar da niyyar za ka sake takara, waɗanne abubuwa za ka tankara a wa'adi na biyu? To ai waɗannan ba mu gama su ba. Sha'anin tsaron har yanzu babban mugun abu da 'yan Boko Haram suke ai shine suna sai su sami 'yan mata su juye masu kai, su sa nake a jikinsu, su je masallatai ko caci-caci ko kasuwa ko tashar mota su fasa su kashe mutane. Amma dai rike da wani wuri kamar yadda lokacin da muka zo babu shi, ko da yake a jaridu na ga ko yau wasu suna cewa a'a har yanzu su Boko Haram suna rike da waɗansu suna cikin dajin nan da ake sha Sambisa Forest, amma sojojin Najeriya sun hana su fita. To amma akwai wanda suke haɗa kai da su a samu waɗannan 'yan matan a juye masu kai a tura su kashe kansu da waɗanda suke abin nan marasa haƙƙi. To ranka da bari mu baka haka yanzu mun gode kwarai da ka samu lokaci, amma an ce in tambaye ka ya kake yi ka huta aje aiki gefe guda kaɗan sarara bayan karatun jaridu su, akwai wani abu kana sauraron waƙoƙi ko wani abu suna son in tambaye ka wannan? A wani waƙoƙi kan ban samu, amma hutawa na ce ni da ina general ina soja doka nike bada, yanzu doka ake bani, ga likitan nan ka tambaye shi sai ce in cika ciki na in huta. Shi ya sa mutane ke cewa aka yi na kamar na dan warware daga lokacin. To alhamdulillah. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari kenan a wata hira ta musamman da suka yi da Ali Mustapha Sokoto yayin da yake ziyara aiki a nan Amurka. In zagogon nan